Momi Gombe Aisha Izzatu ta kwace mata ɗaukaka. Watan Momi Gombe an daina yayin ta, an dawo yayin Aisha Izzatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da zuwa wannan sabon channel din namu domin ci gaba da kallon shirye-shiryen mu. Ku danna subscribing domin ku ci gaba da kallon shirye-shiryen mu, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Momi Gombe dai Aisha Izzatu ta sha gabanta, ma'ana ta kwace mata daukakar ta kamar da yadda aka saba a Kannywood. Abubuwan da suke gudana kenan. In dai ba ku manta ba, Momi Gombe ita ce ake ta ɗora ta a shekaru 2020 a cikin waƙoƙi na Hamis Breaker ko kuma waƙoƙin Garzali da sauransu. Kamar ita ba Momi Gombe ta kwace wannan 'yan Nijar nan ne Rukayya wannan Rukayya na 'yan Nijar ɗaukaka. To ita ma dai wannan Aisha nan ta Izzatu ita ma ta kwace mata na ta ɗaukaka. Ta hanyar yadda za ku lura ku gane wannan abin shine, duk yanzu waƙoƙin da ake na Garzali ko na Hamisu Breaker ko kuma na KB Show, KB International, za ku ga duk suna amfani da Aisha Izzatu din ne. Hatta sabuwar waƙar Umar M Sharif wanda wannan Bashir mai shadda zai ɗau nauyi, za ku ga dai har ita ma da Aisha Izzatu din ne. Abin da ya kawo haka shine fim na Izzatu a arewaci ba series ɗin da ya kai shi ɗaukaka a yanar gizo ta YouTube. Su kuma mawaƙan nan suna so waka su ne ta ita ma ta ɗaukaka, shi yasa suke sa 'yan mata wanda suka ɗaukaka. To ita dai Aisha Izzatu dai yanzu ana kintacen tafi Momi Gombe ɗaukaka. To kai dai me kake gani a wannan kintace namu? So a nan ne dai muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu. Domin ci gaba da kallon mu, ku danna subscribing, sannan kuma ku faɗi wacce ce jarumar ku. Shin Aisha Izzatu ka fi yayi ko kuma ka fi son Momi Gombe?